ta'aziyya da rasuwan wannan babban attajiri ɗan kasuwa ba ma a Najeriya kawai ba a Afirka baki ɗaya kuma in ce a duniya ma. Kuma wannan asara ba ta mutanen Kano kaɗai ba, asara ne na mutanen Najeriya baki ɗaya da kuma ma Afirka zan ce. Ko menene yawan ran mutum ko kuma tsufa, rasuwa ya zama wajibi kuma ga Ubangiji. Mun zo mu muku ta'aziyya, mu roƙi Allah kuma ya gafarta mishi, ya rahamshe shi, ya ba shi aljanna, ko kuma Allah ya ba ku haƙurin jure wannan rashin. Yana da wuya a sake samun irin waɗannan muhimman mutane, amma Allahu a'lamu. Don haka a madadin tawagata mun zo mu muku wannan ta'aziyya da kuma roƙon Allah ya gafarta mishi, ya sa ya huta, Allah ya rahamshe shi. Kuma mun gode da aka ba mu wannan dama, da musamman ma gwamna ya karbe mu da mutunci. Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma lafiya ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum. Suna amfani da wannan dama kai ma mu gode maka, saboda mun ga tawagarka, mun gasa da su, tare da su aka yi wannan jana'iza. Allah ya saka da alkhairi, shi kuma ya ji ƙanshi, ya ramshe shi, Allah ya sa ya jannace mu komarsa. Da Excellency na so ya sanar da kai cewa na riga ya jere na ɗan tata, ya bayyana jihar Kano gudunmawa mai tsoka tun da yake ke hidima ga al'ummar jihar Kano. Ya gina masallatai, ya gina asibiti, ya gina abubuwan makarantu da ajujuwa, ya gyara manyan makarantu, ya ɗauki kuɗinsa kanshi, ya dinga raba makaranta tun daga firamare zuwa sakandare zuwa jami'o'i guda biyu da muke da su, har ma jami'a ta gwamnatin tarayya. Aka kuma a fannin kasuwanci ya ƙoƙari ya inganta harkar tattalin arzikin jihar Kano, domin shi ne shugaban wato ɗan kasuwa, manyan ɗan kasuwa na wannan jihar. Kuma na samu